AA Gashuwa TV ku yi subscribe domin samun abubuwan nishadantarwa, faɗakantarwa, ilimantarwa. Kada a bar ku a baya, ku kasance da AA Gashuwa. Da rabon makulla soyayya, to kar ka yi gudun abin faɗa ko yaya. Tsakanina ne da kai akwai soyayya, ka ɗau alƙawari a zuciyarka ka sanya. Ina tare da kai ba batun ja baya, dan kai na daban ne a ɓangaren soyayya ta. Le voy a colocar el clip mágico, que es el que le da que desaparezca. Afine sus ojos, pues. Dale, ven. Son tuyos. ¡Bebé, no! ¡Bebé, no! ¡Eso es trampa! ¿Cómo me vas a hacer esta cocina? Iya tuh. Wala bu sisir mani part nang seger. Dang may na. Laki na rasa. Kalau kayak mama. Parang noy na. Tudugan noy na. Bincika malam babu dai kwatancinsa, shi kadai ya ja sallah Mustapha a bayansa, wanda rabu ya yi magana cibu da muryarsa, wanda Mustapha ya ce don a nuna girmansa. Kai ku ja dukan ɗamara ku ce da ni kun ja, babu ja ku ja lemun babu.